lafiya aiki. Me kake so? Wallahi dan yazo kada nake ne. An kaga muna aiki ne a nan. Nan ba za mu wanki hula muke. Ku yaran zamani ne ma ba kwa sha hula. Yaran zamani ne ba kwa sha hula. Ina ma da irin Dubo su ba. Wanda da ni ma ina da ita. ina ma da irin wannan. Kai da magana zo kada. Maganar zogale ka je ka nemi zogalen ka. Wannan da Allah ba ka fito gudu zogalen ka fito gudu zogalen ka fito gudu. Wai ka tuyo ka ne kamar yan kunya. Bari Allah ka fito gudu zogalen ka fito ba ka fito gudu zogalen ba. Oke tuyo ka kamar yan kunya. Ba ta dan kunya ko ma da. Gaskiya ne. Gaskiya ne abin da zai faru. Zogale ko?